Abdulazifa ne na dawo da Maryam Dauta ne mun kawo sakon Mustapha mun ka dauko godiya shi yake ga kowa da yanzu an ƙara zancen nan da yanzu an ƙara zancen nan mai rawan samun da ya samu mai rawan samun da ya samu kunkurun kusa zancen ya kare kunkurun kusa zancen ya kare sannan ku da fama motan malawa ragi ne kun nunawa duk nisan dare gari ya kan wayewa mai sara bakin gatari ya kan dubawa waiwaye a da tafiya ne ku ganewa barkin karfi bai iya wa sarkin yawa ita da shan Allah sai kainuwa mai ta da ikon Allah ko ya yi makuwa mama ƙara godewa mai duka tunda ya saka arzika ka zama turmi sha daka ka ci wasu da Allah ka rika mai maza mata musu tafa ne haka wuce gaba ka zama addaka ka bar makiya sun harzuka sada suka baya kauraka daɗa mai rabo ya ɗauka namijin mu baya shakka ja ta fito malawa sai godiya ga Allah bara gini shukura ga Allah Mustapha Hassan yau ya zama mai ya zamo deputy na kowa a lafiya da mama bangon dingina da bajinin makama a lafiya sarari mai kare gudun doki ayya malawa sai godiya ga Allah bara gini shukura ga Allah Mustapha Hassan yau ya zama mai ya zamo deputy na kowa a lafiya da mama bangon dingina da bajinin makama a lafiya sarari mai kare gudun doki ayya kare shirin yaƙi dan mama akwai makiya da suke tafe idan kana da kyau ka kara wanka haka aka ce maza na tafe tashi tashi ɗauki buta kayo alwalla kai yi sallah Mustapha ga ya bi Allah Mustapha mu baya yin badwala masu tona rami da binnewa da sai ku canja tsari ku tuba kan dare maku tafiyar Mustapha da kairi ga mai guri nan ya zo mai aro maza canzo shi da fada irin maza dole mazan suke iyawa kamar Mustapha Hassan Makama tabbas malawa sai godiya ga Allah bara gini shukura ga Allah Mustapha Hassan yau ya zama mai ya zamo deputy na kowa a lafiya da mama bangon dingina da bajinin makama a lafiya sarari mai kare gudun doki wake kyautar kuɗi gida gida wanga sai Mustapha makama wake ba da
ga ka dau halin makama mai halin kirki ne makama mai fada aji ne shi makama baya goya marayu makama baba na Hassan makama a san mutum a san asalin shi wanga sai